bari in tashi in je ɗauko maka abinci yana nan mai kyau da nayi. Ni in ci abinci a daga hannunki. Kafin alƙalami. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya kyakkyawa kuma nutsatsiya mai matuƙa kyau. Na gode. Zaman banza ba. Ashe Alhaji baka tsoron shiga wuta? Shiryawar Yakubu Usman Impact. Wannan motar da ta wuce mu. Waccan ko? To da ita da wannan da muke cikin shi tafi tsada. Wannan ce tafi waccan tsada domin wannan babba ce. To na so ka tuka motar nan mu wuce tukunna mu san cewa ta fi ta tsadar. Wallahi waccan sai na wuce ta. Na waccan ce sai na wuce ta wallahi. Allah ya kara ma daraja. Kaga fa zan wuce ta. Kaga ma fa zan wuce ta fa. Allah ya kara ma daraja. Za mu je babban direba. Kafin alƙalami. Sadiqan Mafiya ya bada umarni. Amarya ba kya laifi. Ko kin kashe aurenki kin aure mai kuɗi. Ai nan da awa ɗaya insha Allah na zama amarya a gidan Allah Jizuli mai balabala.